na ma SBB mawaƙi yanzu ka san akwai gutsuru ma story ba ce ba a rasa shi da story. A'a akwai story. Akwai wata rana zai ci dinka. Inda jininsa irin wannan abubuwan ya zo kai kama mutane da musu ƙarya wata ranka ba zai ƙara. Shi nan fa ya ƙara so. Yau kuma ba mu san da me aka zo mana ba. Sai ya zo. An halaka kaƙi an bato wallahi. Kaƙi an bato yau kuma da wani aka zo. Yau ba zama na zo yi ba. Guntun munafunci ne da ni. Shi wannan gayan ya samu aikin bijilanti. Waye kuma? Wa Salisu. Wannan Salisu Bocha. Yanzu Bocha shi Bocha haka. Ha shi Aikin bijilanti. Aikin bijilanti. Wannan ragon wannan ragon mara kwarin nan wai shi za a ɗauka aikin bijilanti. Domin da girman sa aka sa shi makaranta. Wannan da gaba ɗaya. Ka dai a hankali ka san yanzu kaki ne yake sawa ne. Irin ba a hankali mutumin da tare muke yawo da shi ko ina za mu je kafa ta kafa shi duk inda zai je duk ni ma nake sa kafa ta fa. A rinka yi a hankali. Ka kare shi ko in ya ci duka ba ruwan mu. Ba za su yi ba. Ni mana an gaya muku tsoron saranji mutumin da ba ƙarfi ne da shi ba bai da wani ƙarfi fa an gaya muku tsoron saranji yanzu umara tsoron saranji an gaya muku To ni dai ba za in je wannan ɗan soda ma ba za ko da rufa zuwa tafiya da ni saboda na fi guga ban an so ba za ku yaro sai ya aka yi ne ai yanzu ne yan labai na game da yan labai da ku ake zuwa da ku ake dawa yan labai kai yan labai ja da zamanin kai me na ji kana cewa yan labai ai kana aiki yan labai yanzu nan na ji labari ka kamo ɓarayi yan labai har mutum 100 yan labai yan labai ai kana aiki yanzu fa na ji fa kana munafunci na anan fa kana na samu aiki ne da ne to kai ka zo ka yi mana irin aikin barin fara an ga ma ban ji maganar da kake ba anan kana muna ayyo hassas zai na kai yan labai kowa ya gatan ka